Malam Ahmad Lawan Sharfadi. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Ya jalla gwani sarki daya, mai sarauta baka da kishiya. Yo salati ga sidin Muhammadu, al'aminu masoyin gaskiya, wanda sai da fa ya zo duniya, ya mace ta zamo ‘yantacciya. Alai sahabai ka hada da duk ‘ya'ya mata baki ɗaya. Na taɓaiwa malan tambaya kan ‘yancin matan duniya, su wane ne suka bata shi zamanin da can na tambaya. Rum ne ko yunan shehana, turawa ko indiya, larabawa ne na tambaya, ko a ƙasashen asiya, a farisa ko a faransa ne, wani ma yare ne bai ɗaya. Chinese ne da suka bata shi, ko hausawan najeriya, a yahudanci ko budda ne, wani addini ne bai ɗaya. Majalisar ɗinkin duniya ko ta dattawan najeriya, sai ya ce ka tsaya ka ji ɗan uwa, kai ma nan zan maka tambaya. Idan mun ɗauko salsala, suwa suka ce mace tinkiya, suwa suka mai da karen gida, ya fi mata ‘yanci bai ɗaya. Suwa suka baiwa karuwai ‘yanci, sauran sai shan wuya. Suwa suka sa mata gida, suka kulle sai dukan tsiya. Suwa suka ce mace munkira, najasa ce kuma shaidaniya. Suwaye dacen sun kace mata bayi ne bai ɗaya. Suwa suka sa mata cikin rami suka binne bai ɗaya. Suwa suka ce mata fasam ba su cin gado ko sau ɗaya. Suwa suka ce mace ja'ira, ku tuno ahalin isbardiya, ku tuno hatuni da makunu, ku tuno sha'anin ruhbaniya. Musulunci ne ya fito da su daga san kai har madanniya. Allah ya tsaro ɗaukaka ta mace a cikin ƙur'aniya. Farko fa tabaraka ya faɗa, Hawwa'u da Adam du ɗaya. Mutum ce ba dabba ba ce, tana cin gado kunjiya. Kar ku yarda ku sata cikin mari, kar ku sata a ƙangin shan wuya. Wata rana matar annabi sallallahu alaihi wasallam, Ummu Salma ta yi masa tambaya, ya mai girma ya annabi, ba batun mu cikin ƙur'aniya. Sai tabara ya saukar nan da nan, aya a cikin ahzabiya, aya ta 30 ‘yan uwa da 5 domin mai tambaya. Duk inda tabaraka ya yi batu kan maza zai ce mace kunjiya. Wasu matan ko sun tambayi manzan Allah mai gaskiya, ga mu mun zauna ɗakin miji ba yaƙi sai yin tarbiya. Shin ya manzanmu muna da ku lada a wajen rabbaniya, ladan ku da masu fita fagen yaƙi ɗaya ne ba tankiya. Sai ku gode wa sarki gwani da ya tsamo ku daga shan wuya. Ga nasiha zan muku ‘yan uwa, kar ku yarda ku ɗau ƙaryar tsiya. Kada turawa su ɓatar da ku gabarin addinin gaskiya. A nan maganar ‘yancin kuwai, ku fito da maza ku yi kai ɗaya. Makirci ne na Yahudu fa da Nasara asarar duniya. Don ku sabawa sarki gwani, lahira ku shige wuta bai ɗaya. Adana Allah.